Me kuma za ka faɗa min? Ilham, duniya ba ta min daɗi. Kullum cikin kukan zuciya nake. Sannan zuciyata tana min zafi. Abin da ka sani daga gare ka kake faɗa, amma ni baka sanya nake ji cikin raina ba. Abdul, ba na samun farin ciki a tarayyarmu da kai, hakan ne ya sa ni cikin kokonto. Na san ina son ka, sannan kuma na san za mu iya rayuwa da ni da kai, rayuwa ta har abada. Amma ni kaina sai in ji kamar ban yarda da kaina ba. Ina ji a jikina wata rana za ka iya rabuwa da ni. Tunanina yana faɗa min cewa ba za ka iya rabuwa da ni ba, amma wani sashin na zuciya na yana faɗa min cewa ƙarya ne. Mun dace da juna haka kowa yake cewa, kuma har yanzu ban ji wanda ya ce ba mu dace da juna ba. Abdul, ina so ka sanar da ni cewa wanne saƙo zuciyata ya kamata ta ɗauka, sannan kuma wanne ya kamata ta goge. Ilham, babu ruwa tsakanin hanci da kirji. Ina buƙatar ganinki, kamar yadda kirji yake buƙatar numfashi daga hanci a kowane lokaci. Fatana da burina a koda yaushe, a ce kowace rana, ni ne mutum na farko da zai fara arba da kyakkyawar fuskarki. Tare da murmushin naki mai sanya na farin ciki, ya kamata ki kori dukkan wani mugun tunani daga zuciyarki. Ina son ki Ilham. Abdul, in dai kana so na, me yasa za ka dinga hukunta zuciyana da ishirwan ganinka? Ki haƙuri Ilham. Shi haƙuri wata kalma ce da ake ambatanta da zarar an yi kuskure. Kaga ya kamata kafin ka furta kalmar haƙuri ka faɗa min dalili. Kwana biyu Ilham, ayyuka ne suka min yawa, shi yasa kika ga bana samun damar zuwa wurinki. Amma ki yi haƙuri, zan tabbatar hakan bai ƙara faruwa ba. Aiki ne zai sa ka manta da ni, ai ko ba za ka zo wurina ba ya kamata ko a waya ka kira ni. Amma ba ka kira na, sannan ni idan na kira ka a waya ba ka ɗagawa. Shi ne kake tunanin zan yafe maka wannan kuskuren cikin ruwan sanyi haka? Ilham, na san na cancanci dukkanin wani hukunci daga gare ki, kuma a shirye nake na karɓi dukkan hukuncin da zaki mu. Amma don Allah Ilham, kar ki kawo ƙarshen wannan farin cikin da yake wannan fuskar ta hanyar rabata da abin da ta fi so da ƙauna a duniyar nan gaba ɗaya. Please Ilham. To shi kenan, amma abin da kai ya sa zuciyata ta fara kokwanton cewa kana sona ko ba ka sona. Me zan yi don na goge wannan kokwanton? Wannan kai zan tambaya, ka cire ni daga cikin wannan kokwanton, ina so ka tabbatar min da cewa kana sona ko ba ka sona. Oke, ba za ka iya ba kenan. A'a Ilham, wata irin soyayya nake miki, wacce ba na iya gane daidai da ba daidai ba. Ilham, sanki ya zama min jinin jikina, tunaninki ya zama mini aikin yi. Duk irin tarin aikin da yake kaina, baya hana ni tunaninki. Ilham, mafi yawancin abokanina sun san sunanki ne a bakina a duk lokacin da nake bacci. A koda yaushe ina yawan kiran sunanki. Ilham, wallahi ina son ki. Na ga tsantsar soyayyata a cikin idanunka, tun ba yau ba na yadda da nagartacciyar soyayyarka. Ilham, duk da haka amma me yasa kika min wannan tambayoyi? Daman nayi ne don naga wani irin hali za ka shiga. Ai kuwa, kin ga iya abin da kika gani ne. Da za ki ɗora hannunki a ƙirjina, da za ki ji yadda zuciyata take bugawa. To dariyan me kike kuma? Matsoraci kawai. Na ji. Duk abin da za ki faɗa ma ki faɗa. Subhanallah. Me yake faruwa? Inna lillahi. Abdul, lafiya? Abdul lafiya? Me yake damun ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ba za ya koka ba mai haƙuri shi ke yin nasara can. Matsoraciya kawai.
Kai ne matsoraci dai. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina.